to shi harkar na'ura mai kwakwalwa zaka ga kullun caccanjawa take yi idan baka updating din kanka sai a tafi a barka kware tabbas. So a lokacin na tsaya na yi tunani na ga gaskiya wannan abin kan daga miliyan 5 na dawo 60,000 wanda in nemi wani abu daban. Sai na koma na fi mai da hankali a lokacin akan harkar networking. So a lokacin ne na yi certification na yi da yawa dai amma wanda ya fi girma shine wanda ake kira CCIE wato Cisco Certified Internetwork Expert. Shine ka kai kololuwa wajen harkar networking kenan. So a lokacin ina aiki a Galaxy Backbone na fitar da kuɗi na zunzurutu har naira miliyan 3 da wani abu na tafi India don wannan karatun. So a lokacin ko abokanan aiki na da yawa ma suna min dariya waya za a yi in biya kuɗi in yi karatu kuma in zo in yi wa kamfani aiki. Ai kamfani ne ya kamata ya tura karatu. So a lokacin ne kuma na faɗa musu to aini ina ga shi kamfani dama ya bani na yi aiki na koyi aiki domin na zama wani. Idan na biya na ce sai kamfani ya min training kamfani zai min training ne in yana da sha'awar wannan. To ni kuma ina ga ina da sha'awar ilimin nan ne domin ci gabana. So shi yasa na tafi na yi wannan karatun ina dawowa su kamfanin ma ina gama dai sai na samu aiki a lokacin a Dubai akwai wani Tech Mahindra wani kamfanin India ne su ne suke baiwa yawanci kamfanonin waya suna ba su back-end support. Ko a Nigeria suna da presence suna da akwai a Ghana da sauransu. So sun bani aiki a Dubai sannan HP sun bani aiki a Kenya. Masu kera laptop computer da sauransu kenan ko HP na. Sun bani aiki a Kenya Nairobi sannan akwai Glo1 su ma sun dauke ni a nan Lagos. To da na da su kuma sai Galaxy suka ce ai su ma ba za su bar ni na tafi ba. Na faɗi ko nawa na ɓatar za su mayar mun kuɗi na kuma za su min double promotion domin na zauna. So a lokacin da na auna na gato wanne ne zai fi na tafin ne ko na zauna. So a lokacin tunanin da na yi na ga in na tafi da ya fi kuɗi amma kuma in na ce zan zo Najeriya so biyu a shekara kuɗin da zan iya saving ba zai fi miliyan 1 ba. Amma in na tsaya a Najeriya kuma ina da daman na wasu abubuwa na kaina sannan kuma ina kusa da 'yan uwa dai da abokan arziki. So a lokacin sai na yi deciding wanda in zauna a Najeriya. So akwai wani kamfani su kuma Abuja sai suka ce musu kawai namban nan na CCIE suke so. Su ba aiki zan musu ba komai ba saboda in kana so ka zama partner na Cisco sai kana da masu wa'annan namba. Yes, so a lokacin muka yi da su kawai in ba su namba ta duk wata suna bani 300 ba zan musu aikin komai ba. So haka muka yi da su wajen shekara su 10 duk wata za su ba da wannan albashin. Sai da na zama DG na ce su daina bani. Shi ma kawai dai kar wani ya zo ya ce wani kamfani yake biyan ka kuɗi kana aikin gwamnati. Yasa na ce musu to na yafe musu su je su rike ba sai sun bani ba. So ina cikin haka dai na ci gaba da aiki da Galaxy na zo shi kansa networking din sai na ga na fara gajiya da shi. Ka san shi ilimi in ka je kololuwar shi kuma ba shi da daɗi gaskiya. Za ka ga ba ka koyan wani sabon abu sai dai ka yi ta yin abu ɗaya. Sosai. So a lokacin na ce musu gaskiya ina so ko na bar kamfanin da ko kuma su canja min ma abu da so a lokacin sai aka samu akwai wani sabon field kamar bangare na shi ma dai harkar na'ura mai kwakwalwa wanda ake kira da solution architecture. Sai na koma na sai na zama solution designer na Galaxy. Wato ni zan zo kamar ni ne architect ɗinsu zan zazzana duk abin da za a yi ni amma na daina zuwa in ce zan yi configuration na router ko switches ko kuma wani coding sai na koma wannan harka.
so shi wannan shi kuma wani bangare ne wanda yake yana tsakanin ainihin core technology fasahar zamani da kuma business saboda ita kanta fasahar zamani ana yin ta ne domin business ba wai kawai mutane suna amfani da fasahar zamani ne kawai ba za ka yi amfani ne da shi na mai za ta taimaka ma a wajen aikinka so sai na koma wannan bangaren so ina nan sai kuma babban bankin Najeriya suka bude su ma wani bangare na wannan solution design wanda ake kira enterprise architecture so sai suka nemi da in zo na yi aiki da su a matsayin technology architect wato ni ne mai musu zane design na duka na'ura mai kwakwalwa da za a yi a lokacin shi mai girma a tsohon gwamnan banki wato sarkin Kano na sha hudu Sanusi Lami da Sanusi shine gwamnan banki yana so ya kawo wannan cashless policy na za a koma harkar banki a rinka internet banking mobile banking da ba yawo da farin kuɗi niki abu da sauransu ba zuwa banki sai ka hau layi ka rubuta check so shine ya buɗe wannan sabon department ya sa aka nemo mutane masu experience a wannan gun aka ɗauke su so na zo bankin a matsayin technology architect na aiki a bankin kamar shekara 3 cikin wannan shekara 3 cikin ikon Allah mun yi abubuwa da yawa kamar na shi design din su duka systems din da aka yi achieving wannan cashless policy na Nigeria saboda in ka duba a lokacin da yawanci sai mutum ka je banki ka bi layi ka yi wa amma yanzu a wayar ka za ka ɗauka ka tura kuɗi duk inda kake so so duk mu muka yi wannan back end design din haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.